idan kina sauri kina tuna min da ɗawisu, idan kuma a hankali kike tafiya sai in tuna hawaye. Rannan da na ganki kina gudu sai kika tuna min barewa. Ina son mu bar maganar ƙawance. Ba kya son ƙawance da ni Salima? Mene miki? Brothers, they say, are what best friends can never be. Meshada Investment presents Mujadala. Salima. The care, concern, and trust makes you believe they won't let each other wander in the dark alone. What happens when they share same love interests? Allah ya sa tun da muka haɗu